Barka da zuwar tashar Kannywood. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar kararrawa. Masu sauraro za su san da wa muke magana yau. Sunana Aminu Muhammad Ahmad, wanda aka fi sani da Aminu Saira, darakta na shirin fina-finan Hausa, kuma shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited. Fim ɗin labari na zango na 3 ya yi nisa. Kwatsam sai gashi mun ga Mahmud ya mutu. Me yasa darakta aka kashe Mahmud? Shin hakan baka ganin kamar zai dan rage su kallo, saboda da dama suna bukatan ganin Mahmud da Sumayya? Ai ba a season 4 ma yake yanzu, an gama season 3. Sannan kuma shi fim ai sai an gama complete kake iya gane cewa ina ne, musamman fim mai dogon zango. Fim mai gajeren zango za ka iya kallon awa 1-2 an gama shi kenan, duk wani hukunci a riga an yi shi. Amma duk fim da aka ce fim ne mai dogon zango, za ka iya gane wane ya kare, wane ya mutu kenan, wane zai kaza. Idan an ce yau fim a ce shi sun yi declaring da oke fim ya kare, kaga duk wanda yake da wani korafi zai yanzu kenan duk da an nuno cewa Mahmud ya mutu kenan za a iya ganin kuma ba haka ba? A jagi wannan tambaye ta yi ma ake ta wannan aiki nan silili suke nema. A'a wato nan silili ba, mun zo yin tsegumi ne. Ai za mu zo na asirin fim. Kawai da yadda na baki wancan mutane su yi hakuri a ci gaba da bin fim wane ya mutu ko wane ya fata ko wane ya kare. To sai mun busa usur an ce an gama fim. To shi ne za ka iya sanin cewa oke wani kenan ya tafi kenan ko wani kenan, haka shi gaskiya din mai dogon zango. Kenan dai wannan za a bar mutane cikin tsammani ne da wasu shi me zai wakana a gaba. To akwai wannan yiwuwa gaskiya. To tun da aka fara, za a iya gaya mana wani irin kalubale aka fuskanta a wannan shirye wannan fim? To wannan fim din dai rayuwar duniya ba ka rasa ta da kalubale, to amma dai gaskiya kusan in ka kalli in kai la'akari da nasarorin da aka samu, to kuma kalubalen sai ka gaba wani abu bane ba ma a counting din shi. Na farko kalubale shine damu kawai shine kalubalen masu kallon mu ba su iya fahimtar yanayin yadda ake daukan fim, ba kamar fim ne gajeren zango ba wanda za ka fita wata ɗaya ta gama. Fim mai dogon zango yana da wahala tun daga rubutunsa zuwa waye. To sanda muka tafi hutu gaskiya mun samu kalubale, mutane sun ta damu, suka, an waye, wasu ma ransu yana faci suna ganin wai dan ana son fim din ne mutu ake ta musu janjani, ake jan ransu. to abin da kasa ganewa muna yin fim da dai kana yin sa da passion, sha'awa ta karfi, kuma kana business ne, kana saka kudin ka yi abubuwa ko ba ka bane, kuma enlightenment ne, kakan kawo wasu abubuwa da za su wayar da kan mutane a kai. So ba da za ka yi abun da kake da passion, kana son mutane su kalla, kuma ka yi abu da kudin ka, kana bukatar riba ta dawo. Akwai wasu sakonni da kake so ka isar, kawai ka ajiye shi saboda wai ka ja janjani ko jan ran hankalin mutane. Ne kullum abin da yake su fahimta, duk wani jan kafa da aikin yana da wahala, sannan muna iya bakin kokari mu ga ba ka rasa kurakurai, tunda abu ba wani saukakan littafi bane lallai a ce ba za a samu kurakurai, za ka samu kurakurai, to amma mukan yi kokari mu takaita su ya zama na nasarorin da rashin kurakuran ya fi kurakuran yawa. So abin da ya kamata su fahimta gaskiya kusan wannan shine kalubalen, ko yanzu ma fargabar da take gaban mu kenan. Mutane ana ta kokarin aikin, amma dai dole za a gargarar da in bai kare ba sun dole sai an tafi hutu don kwakwalwa ta huta, su ma da suke cikin fim su huta, mu ma su samu kuma kara daukan sa a wani lokaci insha Allah. Masu sauraro za su san da wa muke magana yau. Sunana Aminu Muhammad Ahmad, wanda aka fi sani da Aminu Saira,
darakta na shirin fina-finan Hausa kuma shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited. Fim ɗin labari na zango na 3 ya yi nisa. Kwatsam sai gashi mun ga Mahmud ya mutu. Me yasa darakta aka kashe Mahmud? Shin hakan baka ganin kamar zai dan rage su kallo, saboda da dama suna bukatan ganin Mahmud da Sumayya? To ai ba a season 4 ma yake yanzu, an gama season 3. Sannan kuma shi fim ai sai an gama complete kake iya gane cewa ina ne, musamman fim mai dogon zango. Fim mai gajeren zango za ka iya kallon sa awa 1-2 an gama shi kenan, duk wani hukunci a riga an yi shi. Amma duk fim da aka ce fim ne mai dogon zango, wa ka iya gane wane ya kare, wane ya mutu kenan, wane zai kaza. Idan an ce yau fim a ce shi sun yi declaring da oke fim ya kare, kaga duk wanda yake da wani korafi zai yanzu kenan duk da an nuno cewa Mahmud ya mutu kenan za a iya ganin kuma ba haka ba? A jami'in wannan tambayar ta yi ma ake da wannan aiki nan silili suke nema. A'a wato nan silili ba, mun zo yin tsegumi ne. Ai za mu tona a shirin fim. Kawai da yadda na baki wancan mutane su yi hakuri a ci gaba da bin mu. Fim wane ya mutu ko wane ya bata ko wane ya kare. To sai mun busa usur an ce an gama fim. To shi ne za ka iya sanin cewa oke wane kenan ya tafi kenan ko wane kenan. Haka shi gaskiya fim mai dogon zango. Kenan dai wannan za a bar mutane cikin tsammani ne da wasun shi me zai wakana a gaba. To akwai wannan yiwuwa gaskiya. To tun da aka fara za a iya gaya mana wani irin kalubale aka fuskanta a wannan shirye wannan fim? To wannan fim din dai rayuwar duniya ba ka rasa ta da kalubale, to amma dai gaskiya kusan in ka kalli in kai la'akari da nasarorin da aka samu, to kuma kalubalen sai ka gaba wani abu bane ba ma a counting din shi. Na farko kalubale shine damu kawai shine kalubalen a su kallon mu ba su iya fahimtar yanayin yadda ake daukan fim, ba kamar fim ne gajeren zango wanda za ka fita wata ɗaya ta gama. Fim mai dogon zango yana da wahala tun daga rubutunsa zuwa waye. To sanda muka tafi hutu gaskiya mun samu kalubale, mutane sun ta damu suka an waye, wasu ma ransu yana faci suna ganin wai dan ana son fim din ne mutu ake ta musu jajjani, ake jan ransu. To abin da kasa ganewa muna yin fim da dai kana yin sa da passion, sha'awa ta karfi, kuma kana business ne, kana saka kudin ka yi abubuwa ko ba ka bane, kuma enlightenment ne, kakan kawo wasu abubuwa da za su wayar da kan mutane a kai. So ba da za ka yi abun da kake da passion, kana son mutane su kalla, kuma ka yi abu da kudin ka, kana bukatar riba ta dawo. Akwai wasu sakonni da kake so ka isar, kawai ka ajiye shi saboda wai ka ja janjani ko jan ran hankalin mutane. Ne kullum abin da yake so su fahimta, duk wani jan kafa da aikin yana da wahala, sannan muna iya bakin kokari mu ga ba ka rasa kurakurai, tunda abu ba wani saukakan littafi bane lalle a ce ba za a samu kurakurai, za ka samu kurakurai, to amma muka yi kokari mu takaita su ya zama na nasarorin da rashin kurakuran ya fi kurakuran yawa. So abin da ya kamata su fahimta gaskiya kusan wannan shine kalubalen, ko yanzu ma fargabar da take gaban mu. Masu sauraro za su san da wa muke magana yau. Ana aikin suna na Ali, dole za mu ta'amata da wanda aka fi tsare da dole za an tafi hutu da ran kwakwalwa da huta, su ma da su shirin sun huta, mu ma shugaban kamfanin muka yi raukan da wani lokaci insha Allah. Fim ɗin labari na zango na 3 ya yi nisa. Kwatsam sai gashi mun ga Mahmud ya mutu. Me yasa darakta aka kashe Mahmud? Shin hakan baka ganin kamar zai dan rage su kallo, saboda da dama suna bukatan ganin Mahmud da Sumayya? To ai ba a season 4 ma yake yanzu, an gama season 3. Sannan kuma shi fim ai sai an gama complete kake iya gane cewa ina ne, musamman fim mai dogon zango.
fim mai gajeren zango za ka iya kallon sa awa 1-2 an gama shi kenan duk wani hukunci